Wato a labaranmu na yau za ku ji cewa an ba wa Tinubu takarar shugaban ƙasar Najeriya a yau. Sanin ga mutane. Mala laya. Me ke faruwa ne? Tambamu da shi. Oh my god. Wanda kace me zaka jodi? Mamacin ka. Tinubu ya ci zabe? Kan mu amma ba mu da wayo. Ba mu tun wanshi.